Nishaɗin kowa shirin yau da gobe. Nishaɗin kowa tashar al'umma. Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro Assalamu alaikum. Ranar nadama kashi na 14. Yadda ta yi tsammani haka ce ta kasance, domin maƙudan kuɗi ya bata tare da umartar sauran ta kai ma mahaifan Bintu. Godiya take kamar za ta yi sujada, sai da Hajiya babba ta watsa mata harara sannan ta fice daga ɗakin. Direban gidan da kansa ya kai Attina tasha. Bintu kuwa bata fito ba sai da ta tabbatar da ta ji karar tashin motar mai gida. Kai tsaye falon ta dosa, hannun ta rike da diyar bebinta. Farida ce ta lura da sabuwar mai aikin da aka kawo musu, kare mata kallo tai kyakkyawa ajin farko. Wani bakin ciki ne ya turnike zuciyar Farida, musamman da ta hango gashin yarinya duk da a cuccure yake har gadon baya. Ya za a yi diyar matsiya ta tafi ni kyau, ta faɗa a cikin zuciyarta. A sharɗin da ta zabga mata ce ta saka hankalin su Hajiya fahimtar abin da ke faruwa. Ke wace irin dabba ce da zaki faɗo mutane ɗaki ko sallama babu? Sannan Musa anninki ne da zaki shigo mana ƙerere babu gaisuwa? Sannan wannan ɗiyar robar ta uban mecece? Katuwa da ke kin samu ɗiyar roba kin rike. Tsaya ma in tambaye ki, aikato kika zo yi ko kuma rainan ɗiyar roba? Farida ta karasa maganar tana ƙoƙarin fusgo Bintu. Daga kasancewar su Hajiya na ciki, amma maimakon su tsawatar ma Farida sai ma suka ja baki suka yi shiru. Farida kuwa cike da bakin cikin Bintu ta ki zubewa ƙasa, bare kuma ta saka ran za ta bata haƙuri ta fusgo ta tare da tsinke ta da mari. Ɗayar da ke hannunta ta ƙwace. Munafuka mai siffar mayu, ki har kin isa in miki magana ki yi tsaye ƙerere kina kallo na? Ke kuma haka kike? Gidanku babu tarbiya? Da yau kin haɗu da daidai ke. Maza mu je ɗaki na za ki fara gyarawa. Kuma wannan 'yar banzar ɗiyar robar mai siffar jinnu, daga yau kun rabu. Ta karasa maganar tare da fusgar hannun Bintu suka nufi ɗakinta. Duk da kasancewar Bintu ba ta iya wannan aikin ba, don ko a gida ko shara ba ta yi, amma samun kanta ta yi da yin komai cikin tsari. Farida kuwa wurin mai gadi ta je, ya ɗauko mata ashana da fetur. Wurgar da ɗiyar robar ta yi tare da watsa mata fetur tafi da ashana. Sai da ta tabbatar ta ƙone ƙurmus kafin ta bar wurin ta nufi ɗakinta. Lokacin da ta shiga, Bintu ta gyara ko'ina hatta tolar ta wanke. Kunnen Bintu ta kama da yatsunta da ke ɗauke da farata zako-zako ta murɗi. Daga yau, ɗaki na shi za ki fara gyarawa. In kika sake na riga ki tashi a bacci, sai jikinki ya gaya miki. Munafuka mai siffar mayu. Babu alamun jin zafi bare tsoro a tattare da Bintu, sai ma kallonta da take yi. Wani abu shi ya saka Farida jin gabanta ya faɗi. Tura Bintu ta yi har bakin ƙofa, ita kuma ta buɗe tola da ke ɗakinta, ta shiga ban ɗakin ɗauke da waka. Gaban madubi ta je ta tsaya ta yi brush. Dukawar da za ta yi tana kuskure baki ta cikin madubin ta ga wata halitta ta gilma da gudu. Da sauri ta ɗago da kanta, sai dai wayan bata ga komai ba. Ni ce dai ke ƙoƙarin tsorata kaina, ta faɗa a zuciyarta. Wanka take a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, idanunta a rufe tana saba sabulu a jikinta. Wash ta furta lokacin da ta ji an ja gashin dokin da ke bisa kanta da ƙarfi. Ba shiri ta bude idanuwan tana rarraba su. Gaban madubin ta je ta tsaya tana ƙara dubawa. Da gaske gashinta aka ja, domin tana kamawa sai ga kitso ya fara warwarewa. Bintu tsaye cikin mummunar siffa, hannunta rike da ɗiyar roba da ta ƙone. Ita ma ɗin motsi take suna mata dariya. A gigice ta juya bayanta, sai dai wayan babu kowa. Juyawar da za ta yi ta kalli madubi, sake ganin su ta yi a tsaye. Ba shiri ta faɗi ƙasa tana ja da baya har sai da ta ƙure ma bango. Dogayen yatsun da suka dafa ta ne suka saka ta mutuwar zaune. Numfashinta na ƙoƙarin ɗaukewa. Kafin ta ankara sun bayyana a gabanta. Me ya saka kika ƙona ni? Ki mayar min da tsokar jikina. Marin da kika yi mini, kin san wace ce ni kuwa? Ha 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 ha. Gabaki ɗaya toilet ɗin ya gaure da firgitacciyar dariya. Dafa da kunnuwanta ta rasa yadda za ta yi.
Jin dariyar ta lafa ya saka Farida ɗagowa da kanta, sai dai ba shiri ta yi saurin mayar da shi ƙasa. Zuciyar tana da kan uku. Ki mayar mini da fatar jikina, waye ce ki ƙona ni? Diyar Bintu ta karasa maganar tare da miƙa ma Farida hannu. Ni kuma ki buɗe fuska in rama marina. Mummunar aljana mai kama da Bintu ta faɗa. Farida ihu take son yi amma ta kasa. Gashi dai tana so ta gudu, sai dai kafarta ta riƙe gam. Motsin kirki ma ta kasa yi. Mummunar shakar da aka yi mata ce ta saka idanuwanta firfitowa waje tamkar za su faɗo. Kafin a ɗauki dogon lokaci, jinta da ganinta ya fara ƙoƙarin ɗaukewa. Sakinta suka yi ta faɗo ƙasa tim. Hannunta da kanta ne suka bugu. Kafin ta miƙe, ji ta yi wani abu ya daki kanta da ƙarfin gaske. Daga nan ba ta sake sanin me ke faruwa ba. Su Hajiya babba da ke zaune a falo ne suka lura da ihun da Farida ta yi. Wasu ɓata lokaci ba suka afka ɗakin. Wayan babu kowa. Hajiya babba ce ta ce su duba toilet ko wani abu ne ya faru da ita a ciki. Rigirgen shigewa daga ciki suka yi tare da kwala mata kira. Ganin halin da take ciki, kasancewar ba jiki gare ta ba, da kansu suka maido ta saman gado. Kaya suka saka mata. Hajiya babba ta hau kiran family doctor. Bintu kuwa sunan ta yi aiki ne, amma babu gajiya bare alamun damuwa a tattare da ita. Wani irin nishaɗi da farin ciki take ji yana ratsa sassan jikinta. Rike da ɗiyarta ta fito daga falon, ganin su Hajiya babba ba sa ciki. Zaune ta hango shi bakin gate saman ɗan bencinsa. Shi kuwa kafe ta yi da ido yana so ya gane shin ɗiyar da ke hannunta ba ita ce Farida ta zo ta amshi fetur da ashana ta ƙona ba. Bai ƙarasa tunanin ba ta ƙaraso wurin. Ɗiyar nan kamar ita ce Farida ta ƙona ko? Ya samu kansa da jefa mata tambayar. Shiru ta ɗanyi tamkar ba za ta yi magana ba. A'a, ita wannan ba ta mutuwa, ta musamman ce. Dariya ya yi don ya fahimci akwai ƙuruciya har gobe a tare da lamarin Bintu. Yarinyar da ya kamata a ce tana makaranta a yanzu, amma ita ce a gidan aiki. Anya iyayenta sun kyauta mata kuwa? Kulka ce za ka tuhume su akan abin da kai ma ba fin ƙarfin a yi maka shi kai ba. Ka manta kai wane ne Safwan Bashir Naira? Wata zuciyar ta yi saurin tunasar da shi. Zan shiga daga ciki, bacci nake ji, ya tsinkaye muryar Bintu na faɗa. Bacci kuma biki bacci da daddare ba ne? Ba na bacci sai gari ya waye. Ta ba shi amsa tare da shigewa ɗakinta. Maganar ce ta tsaya mai a rai. Diyar robar ta ba ta mutuwa, ita kuma ba ta bacci da daddare. Dariya ya yi saboda ya fahimci kaf maganganunta akwai yarinta a ciki. In kuma babu yarinta, tsabar gaskiya take faɗa maka ba. Wata zuciyar ta yi saurin tunasar da shi. Rayuwa abu ce mai matuƙar muhimmanci. Ko da wasa, kada ka ce za ka saka rayuwarka a cikin matsala. Za ka iya rasa rayuwarka. Muddin ka ce za ka biye wa zuciyarka akan wannan yarinya. Ba ta buƙatar kowane namiji a cikin rayuwarta. Kada ka ce za ka faɗa faɗan da zai iya zama ajalinka. Ya ji an faɗa a cikin kunnuwansa. Wage-wage ya hauyi yana tunanin ta inda maganar ta fito, sai dai shiru ce bai ga alamun mutum ba. Bai wani damu ba saboda shi bai cika damuwa da irin abubuwa irin haka suna faruwa da shi ba. Yana yawan faɗar imajin ne kawai ba wani abu ba. Hondin da ya ji ana yi ne tamkar za a tarwatsa dodon kunnensa, ya saka shi miƙewa da sauri, cike da ƙwarewa ya buɗe gyaɗin. Motar da ta danno kai cikin gidan ce ta ƙara tabbatar masa da wani a gidan ba lafiya. Saboda inda kaga family doctor ya zo to babu lafiya. Da mamaki likita ke ƙara kallon Safwan, yaro mai gata, ilimi da nutsuwa. Shine matan uba suka juyar mai da tunani suka mayar da shi mai gadi. Allah sarki Safwan, a ƙara haƙuri, komai lokaci ne. Kai ma naka lokacin yana nan zuwa. Ya karasa maganar tare da nufar falo, hannunsa rike da ƙaramin akwatin da ke ɗauke da kayan aikinsu. Shiru Safwan ya yi saboda inda ya dakto zai zo gidan sai ya faɗa masa irin waɗannan kalaman. Likita kuwa tun bayan shigarsa yake tsaye akan Farida. Babban abin da ke bashi mamaki, gashi dai ta farfado, idanuwanta buɗatar, amma babu magana, sai dai ta bi su da ido. Hannunsa ya kai wurin idanunta ya ja shi da baya. Ganin ta ba hannun da kallo ne ya tabbatar masa da tana gani. To amma me yasa ba ta magana? Hajiya, me ainihin abin da ya faru da ita?
saboda abin da sakamakon bincike ya nuna kamar kanta da hannunta ne suka bugu. Shin daga sama ta faɗo ko kuwa ya aka yi? Likita, muna falo a zaune sai ƙararta muka jiyo. Lokacin da muka iso a suma muka tarar da ita. Allah ya saka dai ba faɗuwa ta yi ba, ta game da ciwon ɓarin jiki. Hajiya Karama ta karasa maganar tana share hawaye. To a yanzu dai ba zan iya cewa ga halin da jikinta yake ciki ba, amma zan ɗauke ta mu je asibiti saboda a can ne kaɗai za a iya yi mata bincike yadda ya kamata. Kasancewar direba na nan da kansu suka saka Farida mota, Hajiya Karama ta shiga, ita kuma Hajiya Babba ta nufi wurin Safwan. Tunda ya hango ta doso inda yake, ya sauko daga saman benci tare da zubewa a kan gwiwoyinsa. Me ka wani saka mana ido kamar sabon maye? Jiki na cira ya sadda kansa ƙasa. A yi haƙuri Hajiya, ba ku nake kallo ba. Dama tambaya zan yi in ji me ya samu ƙanwarta Farida? Ya karasa maganar, muryarsa cike da tsoro. Ga wata iriyar kirma da jikinsa ke yi. To munafiki, ba na hana ka saka mana ido a duk lamuran gidan nan ba? In ma ba ta da lafiya ina ruwanka? Shin kuwa me na faɗa maka game da alaƙanta kanka da 'ya'yan gidan nan? Kin ce na daina, in ba haka ba za ki ɗauki mummunan mataki a kaina. Sannan na cire a raina cewa Alhaji Bashir shine mahaifina, kuma tsabar ka raina ni shine ba za ka daina ba ko Safwan? Ina tunanin duk ta ƙare. Zan saka shi Alhajin ya canza maka wurin aiki. Za ka daina gadin gida, in saka ya mayar da kai can gidan gona ka ci gaba da gadi. Tuba nake yi, wallahi ba zan ƙara saka baki a duk abin da kika gargaɗe ni a kai ba. Hajiya ki taimaka, kada a kai ni gidan gona. Munafiki mai ladabin 'yan wiwi. Ka buɗe kunnenka da kyau ka ji abin da zan faɗa maka. In Huzaifa da Hanif sun dawo, ka ce musu muna asibiti, saboda na kira wayoyinsu ba sa tafiya. Sannan ka shiga ɗakinsu, ka fiddo kayan da duk suka ɓata, ka ba Bintu ta wanke su tas kafin mu dawo. Tana kaiwa nan ta yi gaba ba tare da ta jira me zai faɗa ba. Doguwar ajiyar zuciya ya sauke ganin motocinsu sun fita daga gida. Wannan ƙanƙanuwar yarinyar ya za ta iya wanke kayan Huzaifa da Hanif? To, ko dai Ladi mai dafa abinci zai ba ta wanke musu. Kul ka bata, saboda ba ita aka ce ta wanke ba. Shin ka manta da ikirarin mayar da kai gidan gona da Hajiya ta yi? Wata zuciyar ta yi saurin tunasar da shi. Falon ya nufa, wanda rabbansa da saka kafarsa a ciki, an ɗauki lokaci mai tsayi. Kai tsaye sama ya haye inda ɗakunansu suke. Ɗakinsa da ya hango ne ya tuna masa da rayuwarsu ta baya. Ganin zai iya ɓata lokacin, ya fara shiga ɗakinsa kai tsaye. Ɗakinsu Hanif ya shiga, ya fara tattara kayan da suka ɓata. Ba su da yawa don ba su wuce kala 6 ba. Miyagun ƙwayoyi da ya gani tare da kayan maye a gadonsu ne ya ƙara tabbatar mishi da ba su daina abin da suke ba. Ɗakin sai nufa kai tsaye, saboda wata zuciyar ke ingiza shi akan ya shiga ya ga yadda ɗakinsa ya koma bayan dogon lokaci. Komai a gyara yake tas-tas, hatta kayansa babu abin da aka taɓa. Komai yana nan a muhallinsa, saboda koyau sai da Bintu ta shiga ta gyara. Katuwar kantar da ke ɗauke da littattafansa na boko da na addini ya nufa. Wasu littafi guda 2 ya ɗauka tare da fitowa ya janyo ƙofar. Sabulu ya ɗauka ya nufa hanyar fita. Ladi ce ta ci karo da shi. Safwan, me ya shigo da kai? Ko na abu ka zo ɗauka? Ai da sai ka faɗa min in kawo maka. Abin da Hajiya ta saka shi ya faɗa mata, cike da tausayinsa ta ɗauko masa katuwar kula da take zuba masa abinci ta miƙa masa. Ladi dai ta manyanta tun a lokacin da mahaifiyarsa na raye, take aiki a gidan har kawo yanzu. Saboda haka ta san kaf abin da ke faruwa. Shi yasa ba ƙaramin tausayin Safwan take yi ba. Bayan ya fita tsakar gidan, da kansa ya zuba ruwa yana wanke kaya. A can ƙauye, Inna ta shiga tashin hankali ganin kwanan su biyu a asibiti kafin ɗan Inna ya dawo cikin hayyacinsa. Magana kanta a hankali yake yi, saboda ba dukan hankali suka yi masa ba. Ya ji a jikinsa ba ɗan kaɗan ba. Zuwan Atine shi ya kwantar ma da Inna hankali, jin irin gidan da aka kai Bintu. Sai dai kuɗin da Alhaji ya bata ta ba iyayen Bintu, rabi ta ɗauka ta ba su rabi. Kar ku so ku ga murna wurin Inna, saboda suna buƙatar kuɗi ba kaɗan ba. Tun bayan kwantawar ɗan Inna suke cikin hali, ga kuɗin wurinsu suna neman ƙarewa.
Ni kwa inna babu wanda ya zo daga gidan mai gari da sunan dubiya, Atina ta faɗa. Wake tunanin zai zo? Ai ni na auna arziki tun da dai ba su kashe min ɗa ba. Gaskiya kam bari ki ga in tashi ban yi aiki ba. Na ce ke zan fara zuwa in ba saƙon da Alhaji ya bada. Mun gode mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Tsakaninmu da ke sai godiya. Inna ta karasa maganar tare da yi mata rakiya har bakin kofa. Murja kuwa ba haka ta so ba, amma ba komai, za ta san yadda za ta yi. Ba za ta taɓa hutawa ba sai ta aika da Bintu inda mahaifiyarta ta tafi. Har ya kusa gama wankin sai ga Bintu ta fito. Karar motar da ya ji ta saka shi ajiye wankin don ya san in ya ɓata lokaci cin mutuncin da za su yi masa ba ƙarami ba ne. Usaiba da Hanif ne mutuwar tsaye suka yi bayan sun fito daga mota, idanunsu sun sauka kan Bintu. Wannan kyakkyawar tattabarar daga ina? Cewar Hanif. Ko ita ce na ji Hajiya na cewa an kawo sabuwar 'yar aiki mai shara da wanke-wanke. Tabbas ita ce, Hanif ya faɗa. Sai dai Safwan bai tanka musu ba, amma ji yayi zuciyarsa na masa zafi. Domin ya san suwaye su Hanif da Huzaifa. Sun saka an kori 'yan aiki da dama ba tare da hakkinsu ba. Ki kawo mana kayanmu da suka bushe ɗakinmu, Huzaifa ya faɗa. Ku bari da kaina zan kawo muku su, cewar Safwan. Ba kai muke so ka kawo mana ba, ita za ta kawo. Hanif ya daka masa tsawa. Ba musu Bintu ta kwashi kayan tafi bayansu, shi dai Safwan gabansa sai faɗuwa yake tun da ya ji Bintu shiru ba ta dawo ba. Motar Alhaji da ya ji tana hon ta saka shi miƙewa ya buɗe gate ɗin. Kashe motar da zai yi ya yi daidai da ihun da suka ji. Bintu ce, Safwan ya faɗa rikice tare da yin ƙofar da ke da tsagam. Shi ma Alhajin da saurinsa ya ƙarasa, sai dai ga ihu ana yi, amma sun kulle ƙofar gam. Alhaji da Safwan kallon kallo aka fara tsakaninsu. Wani abu ne ya tokare zuciyarsa, kallon shi yake yana son ya faɗi wata magana, amma ya kasa. Ihun Hanif ne da kido don kunnuwansu da ƙarfin gaske. A rikice suka hau bubbuga ƙofar suna kiran sunansu. An ɗauki lokaci mai tsayi kafin su ji ƙofar ta buɗe. Rage-ragen shiga suka yi, zauna a ƙasa sun haɗe ƙafafuwansu da gwiwoyinsu sai rawar ɗari yake yi. Saman kujera Bintu ce zaune ta saka su a gaba. Dari don girman Allah ka cece mu, wallahi ba mutum ba ce kashe mu za ta yi. Huzaifa ya karasa maganar tare da rike ƙafafun mahaifinsa. Lafiyar ku kuwa me ke faruwa za ku kulle ɗiyar mutane? Za ku faɗa min abin da ke faruwa ko dai na kira jami'an tsaro su kwashe mini ku. Jami'an tsaro kuma Alhaji, Hajiya babba da shigowar ta kenan suka ji ta faɗa. Ƙwarai kuwa babu alamun wasa a tare da magana ta. Na gaji da ɗaukar magana da yaran nan ke yi mini. Diyar mutane daga kawo ta ko jimawa ba ta ba, suna neman su jaza min bala'in da zai lalata tarihin zuri'ata. Ya karasa maganar a matuƙar fusace tare da ɗaga mata murya. Gabanta ne ya yi mummunar faɗuwa. Yau ni Bashir ke ɗaga wa murya? Mutumin da mu da 'ya'yanmu baya ji zai iya mana gardama? Sannan ga Safwan yau har sun haɗa hanya da mahaifinsa? Anya kuwa ba sai mun koma wurin boka ba? Ta karasa maganar zucin tare da yi masa Safwan wani kallo da ya saka shi ficewa babu shiri. Ka kira musu jami'an tsaron. Na ce ka jima baka kira musu ba. Kawai babu bincike, ka san gaskiyar abin da ya faru. Daga zuwanka za ka hau yara da faɗa? Ke kuma bakar munafuka, za ki bar falon nan ko sai na saka yaran nan sun haɗa miki na jaki. Yarinya kin zame mana annoba. Tun bayan zuwanki gidan nan muke fuskantar tashin hankali. Bata ce mata ufan ba. Alhaji ya ma Binta alamun da ta fita. Ba musu ta kama hanya ta fice. Ki duk abin da kika ga dama. Lokaci ne Allah ya baki. Amma ki sani, jikina na bani nan da wani ƙanƙanin lokaci. Ke da Hajiya ƙarama za ku gane Allah ɗaya ne. Ya ƙarasa maganar a fusace tare da hayewa sama. To mai sauraro saboda yanayi na lokacin nan zamu dakata. Ku tuna da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum. Nishaɗin kowa shirin yau da gobe. Nishaɗin